Ku danna subscribe a GM Fans TV domin samun shirye-shiryenmu, ku kuma danna ƙararrawa domin da zarar mun ɗora ya antiyo muku. Ɗaya majalisar nan ta ƙi haɗa mutane, gabaki ɗaya wata iska da nake ji mai daɗi, amma gabaki ɗaya ma mutanen nawa ma duk sun ƙi zuwa. Kai. Gabaki ɗaya ni ma da yanzu nan na gaba zancen. Kai, ya aka ne? Wallahi, kunu ne yanzu ne wanka. Ai, isa Amma gumi nake, na kai ji da talauci. Yaran miki yanzu na muka dan haɗo muka zo. Kai, wani labari ne dawa. Gaskiya masu bidiyo suna hanguya a shuto. Allah, Allah wallahi. Ka taɓo ni. ka taɓa ni ma. Wani shooting da muka buga a China. Ina gaya maka da ni da Jackie Chan. China aka zuba mu a tekun China. Ni shi heke maraman. Sai da muka yi kwana 56 muna shooting. Kai, Mutumina. a kogin China. Ka san na je India. Ni ma mun je wani shooting. Da ni da cameraman. Ina biya maka. Sai da muka yi shekara 3 a cikin wuta ba mutu ba. Da ni da Charan a China. India. Ka ce Ba can ba. zuwa ne kuka yi dai. Ai kusa da kai nake, kasan da kai nake. Ya haka Zuwa aka yi. kuka ku fehe ni da ƙarya. Ba magana. Kai, ni za ka caccara a ƙarya. Eh, Kai kuma ni za ka jajjaga a ƙarya. Ba ƙarya ba Ba ce. ƙarya ba ce. gaske ne. Don na fi ku iska. A China muka buga Ni shooting. da ne zama a Legas.